ada nana mucho lalle lalle to kishi kana cikin gidan nan duda na san gosu ne ya dare shi yana nan a cikin gojo ko da bai samu karasuwa ba na kuma ruwa da wurma yana gidan nan to dan ina san in ga cewa kun dare masa mutuncin sa kai kuma ni kunya da ko mutum daya ce ya yaba muku ya ce dina gogeje Hands up in the air, put your hands up in Let's go.